Assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya wal mursalin Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai tarin albarka. A yau a cikin ikon Allah muna ɗauke da sirri na bismillah mai ƙarfi wurin samun fatahi da samun alkhairai da samun manya-manyan kuɗaɗe a cikin ikon Allah. Wannan sirri na bismillah sirri ne mai ƙarfi wanda insha Allahu ta'ala duk wanda ya aikata wannan babban sirri insha Allahu zai sadu da ɗumbin alkhairai wanda ba su ƙidayuwa a cikin ikon Allah. Wannan sirri ana yin shi a sati-sati, in so samu ne za a iya yin shi duk sati. In kuma mutum bai sami iko ba zai ringa aikata wannan sirri a duk juma'a ta ƙarshen wata. To insha Allahu duk wanda ya riƙe ko ya aikata shi sati-sati ko duk juma'a ta ƙarshen wata, to insha Allahu ta'ala Allah zai yanke mashi, zai raba shi da talauci, zai sada shi da dukkanin alkhairansa a cikin ikonsa. Wannan sirri jama'a, yanda ake aikata wannan sirri ana yin shi ne ranar Juma'a. Ranar Juma'a ake aikata wannan sirri mai albarka. Za ka zo ranar Juma'a gab da lokacin da misali mu ɗauka bai wuce irin awa 2 ba ko awa 3 a fara shirin harama tafiya sallar Juma'a ba, to daidai lokacin ya kamata sai a fara wannan aiki mai albarka. Saboda shi aikin ana so da ka kammala shi dama sai ka yi wankan Juma'a, yanda da ka kammala aikin babu wani abun da za ka tsaya yi, kawai za ka ɗauki abin sallarka ne ka nufi masallacin Juma'a. Shi aikin haka yake. Yanda za ka yi, za ka iya samun wani allon ƙasa ko ka ainihin zuba wani yashi a gabanka, sai ka rubuta bismillah. Bismillah za ka rubuta. Bismillah. In aka rubuta bismillah sai a rubuta a ƙasanta almalu kasiran bijahi Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka za a rubuta. In aka rubuta wurin mimun ɗin nan ta almalu, wato wannan mimun ɗin ta wurin almalu, sai a buɗa ta. Za a buɗa ta, za ka saka kamar naira 1000, ƙaranci kenan naira 1000 za a ɗan saka a cikin minjayen, ƙaranci naira 1000. Ba a saka ƙasa ga naira 1000. Ga wanda suke amfani da irin sefa, to sefa ɗaya darajar ta yanzu za ta iya yi darajar sefa guda yanzu. To za a saka ta. In ko mutum misali saboda al'umma da dama ko dai mutum bai san naira ba, na san zai san sefa, sai ya kwatanta kuɗin inda yake da sefa, sai ga za su kai darajar sefa ɗaya, sai ya sanya ta a tsakan wannan mimun da muka ce za a saka. Sai ya saka ta, mutum zai yi alwala, mun ce da an kammala aikin masallacin Juma'a kawai aka dosa. Mutum bayan ya yi alwala zai zauna ya yi istighfari 1000, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam 1000, hailala 1000, sai ya ja sai ya yi wuridin bismillah 12,000. Yana kammalawa sai ya yi addu'a da niyyar Allah ya sada shi da manya-manyan kuɗaɗe.
Allah ya bashi linkin ba linkin ɗin a wannan kuɗi da ya saka a cikin ainihin mimun ɗin. Sefar ce koko naira dubun ce koko wasu nau'in kuɗi ne na inda mutum yake, amma dai ya sa kuɗaɗe masu daraja. Shi yasa muka ce ƙaranci naira 1000 ake sawa. To mutum na ƙarewa sai ya gabatar da ainihin addu'a ta Allah ya bashi linkin ba linkin ta wannan abu da ya saka, kowane irin kuɗi ne ya saka, Allah ya bashi linkin ba linkin, ya sada shi da manya-manyan kuɗaɗe albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya yi addu'a ya ɗauki wannan kuɗi da ya saka sai ya tafi, ko nawa ne mutum ya saka kawai sai ya ɗauke su sai ya tafi masallacin juma'a. Yana dosan masallacin juma'a duk mutumin da ya fara cin karo da shi kawai zai ɗauki wannan kuɗi ya bashi, ko ma nawa ne, mabuƙaci amma mabuƙaci. Duka ko nawa ce, in naira 1000 ce, in ma 5000 ce, in 10,000 kasa, in sefa 1 ce, in sefa 5 ce, in sefa 10 ce, ko nawa ce ka sanya duka za ka ɗauka. Ka je kana dusan masallacin, kana shiga a farfajiyar masallacin, ka samu mutum mabuƙaci, ba lallai sai almajiri ba, ko almajiri ko wani mutum mabuƙaci wanda ka san in ka bashi wannan kuɗi zai yi farin ciki, ka rumtse su kada ya ga ko nawa ne, kawai kana zuwa ka buɗe hannu ka bashi. Kafin ya buɗa ka tafiyarka kawai, kafin mutum ya buɗa ya ga ko nawa ka bashi sai ka yi tafiyarka. Wanda ka san in ka bashi zai shiga farin ciki sosai shi ne za ka ba. To insha Allahu ta'ala yanda ka faranta ma wannan bawan Allah ka zo ka gabatar da wannan aiki, to insha Allahu ta'ala za ka samu manya-manyan kuɗaɗen da baka zato baka tsammani a cikin ikon Allah. Wannan sirri ne mujarrabi. In so samu ne mun ce za a iya aikata shi duk sati-sati, in kuma babu iko ana iya ringa aikata shi ko duk juma'a ta ƙarshen wata. To insha Allahu za a samu manya-manyan alkhairai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala insha Allahu. Wannan sirri kada a yi wasa da shi, sirri ne mujarrabi, sirri ne mai ƙarfi. Insha Allahu ta'ala nan kuma za mu dasa aya a cikin wannan sirri mai albarka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.